mata kina ina haka sanki ya sana zamsa daga na zamo jirgi abin daga zuciya sai na ta haɓaka sai da ke za ta yi warraka lici za ki tallafa 'yan mata daure ki aminta ga madafata ƙaunar ki ta damun zuciya ban da skoni dare da safiya burina auren ki jiya na zamo an wanki biya fatan za ki na miliyan mata na san za ki gane da manufata na san za ki tallafa wa ruhina a bayyana ke ce nake gani kina gizo a cikin idona sun kiyane da makamu soyayya masoyiya ta yin mata inda kin aminta tuna musirata iso ne dai za ya faranta sai ne sake bani dukkan gata da ke kadai da iya aminta burina a ciki zamto matata babu rabuwa da ni da ke na shaida min yi shakuwa min tangare sun shaida ki ce masoyiya ta ne ƙaunar ki ta yi min rauni ki ce amal yabona ne kullum ke ɗaya na ke duba ki zo ki kama hannuna daure ki zo ta dama na ƙaunar ki ta yi min nisa sa'in da ban yi aure ba ki ce masoyiya ta ne da kin kira ni sai na zo ƙaunar ki ta yi min tarko cikin ciki na ba wai ba daure ki zo na danganki zuciya ta barraki ke ce cikon muradina auren ki shi na yoniya gane gaban ki yan mata in ki so ni na yi rata soyayya rayuwa aka cewa daure da ke alkinta gane gaban ki na zauna domin kawai musasanta